lafiya? Allah shiga fata mala. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum. Allah shiga fata mala. Wadan ta latuwa ko makuwa kai ko dai batan kai ne yau kai. Ai Allah shiga fata malan tafiyayya na yau wajen ka. Wani abu ne ya shige mani. Na ga kuma ku ne malama malamai magada annaba. Ya ce bari in zo sai a sanar da ni. Dakata. Dan Nurai. Zo dan Nurai. Dan wadan Nurai shiga cikin daki. Da komun jarruwa. Izin ce ka daren wacerki. Marhaban dalali. Sanduma masu na gudun fatu ga buɗe yagwanki. Dan talatuwa miki tafi da kai. Allah shiga fata mala. Wata muhimmiyar tambaya ce nazo da ita a gare ka. Saboda na san ku ne malamai magada annaba. Haka ne. Wai Allah shiga fata mala. Wace ba da mulki? Allah. Wace karbe shi daga hannun wanda ya ba? Allah. To wani dan majalisa ne da fuska kamar amma rigaya. Yake ta cece ku cancewar mai gida na honar Fatu Muhammad da zai koma kan ku jere shi ba shekarar da za a yi zabe wanda za ta gabata to tsaya dan talatuwa eh shi wannan dan majalisa ya san gaibu bai san gaibu ba to ya za a yi kuma yace ba zai koma kan ku jere shi ba ya sa wasu mutane suna ta rubutu akan ko social media take kome wacewar mai gida na ba zai koma ba shi kuma wannan dan majalisa da nake gaya ma ko allura bai taba raba a garin nan ba amma mai gida na honar Fatu Muhammad ya zo ya raba cekunan gurago a garin nan ya raba mata kekunan dinki an raba injin taliya injin taliya an raba keke napep a garin nan Allah shiga fata mala yanzu bari ka jin ga maka me girma honar Fatu Muhammad abubuwan da za a kawo mana a garin nan na ci gaba sanda mu daura mai addu'a Allah kadai ya san abubuwan da za a kawo amma haka wannan dan majalisa yake nema ya jare to wannan ba hurumin hi bane ba zan je ni har birnin in ga masa cewa ya kiyaye tsakani da Allah wato dan talatuwa eh Allah shiga fata mala ban ka tsinin fashin ka Honorable Fatu Muhammad mutum ne jajirtacce na garin na kowa wannan haka yake yasa bai yadda da ya tura aike ba yace akai ya gummace bada da hannunsa sai dai wanda yafi yadda da shi Ali Haruna wannan haka yake Allah shiga nan wannan tsagaye ta mu sai da aka zo aka kafa mana sola ta haske domin mu dinga karatu wacin tsagaye ta kusa da mu ita ma an raba masa gabaki ɗayan ranka ta kaf cikin garin nan har cikin birnin Zango sai da aka raba wannan fitila domin shi duk abu na addini yana girmama shi sannan yana ba shi muhimmanci sosai duk wanda kaje yana ja da Honorable Fatu Muhammad ba dani na garin gaskiya ne wannan mala amma ka koma ka ce mashi Allah ya ce shi ke ba da mulki ka gane yawwa amma ba katu ba al'umma suke zabe su dangwala da kansu to kuma insha Allahu rabbi za a zabi Honorable Fatu yanzu Allah shiga fata mala saboda abubuwan alkhairin da ya raba ɗan birni da ɗan ƙauye shi yasa haka sun zo birni he godiya suke gaskiya suna ta murna Allah shiga fata malam bari ka gani saboda in nuna maka hoton abubuwan da ya raba na je na aro waya wajen Salisu dan in nuna maka eh dan kalla Allah shiga fata malam irin ayyukan alkhairin da mai girma Honorable Fatu Muhammad ya raba a garin nan eh duba haka gaskiya dan talatuwa ubangiji Allah saka mai da alkhairi amin ya Allah wancan gefa jirgin sama ne nake hange kome ne ai Allah shiga fata mala keken dinki ne a wajen nan tari tari da injin taliya tari tari da kekunan gurago tari tari da mashin na hawa tari tari da keke napep tari tari kai kare ha da buhunan kudi a wajen nan wanda aka raba a lokacin ka ji mai taimakon talaka da zaluntan baki zaka ci wallahi zaluntan mu ake Allah shiga fata mala dan talatuwa eh a gaida mun Honorable Fatu Muhammad ai zai ji insha Allah a ce Ali Haruna ubangiji Allah bashi gidan aljanna amin ya Allah yawwa Allah shiga fata mala eh ka san mu Honorable Fatu Muhammad cancanta hidda ta sa muke masa aiki ka san ya zo gida domin gairta al'ummar sa mutane suna ta zuwa suna gana da shi to mu mun je ba mu samu dama gana da shi ba har wasu suke mana dariya wai mai gida bai san da mu ba dan talatuwa ai ya san da ku eh domin ku har abin alheri yake muku wannan haka yake kuma mu cancanta ta sa ake mashi eh gaskiya ne wannan talatuwa ko bai mana ba ai yawo iyayen mu wannan haka yake bare kuma yana mana talatu mallam wai ba kar labarin lamshaki ya je cin tuwo hadi yake ken shanu eh eh dan talatuwa ko dai baka da hankali ha ina nufin a mafarki Allah shiga fata mallam dan talatuwa yola la mu je kawai